ba wai makiya 'yan toge ba. Dole su dan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Gaya musu dole su dan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Subhanallah sarki Allah da kai na fara kaliki, wani baiti zan yi wa shugaba ka tsare ni da shari kaliki. Na bege ma'aiki manzan mu ya sarki kaliki, Muhammad ya manzan Allah ma'aiki mai babban gida. Gaya musu dole su dan jira ya Allah ƙara salatin ka ga annabu mai babban gida. Ƙaro ka daɗa sannan ka daɗa ga annabu mai babban gida. Sanyo ahali da sabansa ya Allah su ma a jaddada. Ya rabbi ka sada masoyansa masoyan annabi 'yan gida. Kamar shaksani masoyi ne masoyin annabi ɗan gida, da shehu ubala masoyi ne masoyin annabi ɗan gida, da shehu naziru masoyi ne na annabi ba wata gargada. Gaya musu dole su ɗan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Yan uku ne ke yin magana a cikin yare uku 'yan gida, ita ko uku ta zaute wa uku a haɗa da ukun ya 'yan gida. Annabi ya zaute wa uku a haɗa gada kun tsife sarakau da kita magana ba wai aikin ku na toge ba. Gaya musu dole su dan jira ita ne magana zarar bunu da kai ɗaya kau da ka je gida. Za a yi maka maimaiti a kan sai ka ji kamar fa ka bar gida, amma ta wurin kai su rikida mugun halin su kamar kuda. Mai munafinci kai ma ka sani halin ka aje ka shigo gida. Allah shi ke mana mun gode shi ne ya nufe mu yo gida, ba ma boka ba ma malam balle mi yaran dan kuda. Ya rabbi ka mai da dukan shari a gare su su kasa zaman gida. Ya rabbi ka kauda magautan mu masu kushe na mi gida gida. Gaya musu dole su dan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Gaba dai manzan Allah marhaba bi ka annabi shugaba, haske a gurin Allah masani Muhammad na mu farin uba. Mai kyauta mai da karawa kai kike mana annabi shugaba, ya annabi ga ma kaunar ka mu ne muka zo maka shugaba. Gaya musu dole su dan jira assalamu alaika mijin Hafsat ma'aiki mai babban gida. Salamu alaika ba Zahra ya annaba abban sayyada. Salamu alaika ma'aiki na Allah mai asa gida, kaunar ka muke ba ma fashi ya annabi ga mu cikin gida. Ya annabi ja mu je gaba, ya annabi gama bayan ka ka ja mu je ya shugaba. Ba ma layi na magautan ka ya annabi kai ne shugaba. Labbai ka mabudin kulliya Muhammad sannu farin uba. Gaya musu dole su dan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Domin ka ilahu ya kage mu ya annabi dole na jaddada. Mu ga mu muna kan hanyar ka burin mu ta kai mu cikin gida. Da mun zo mun ce labbai ka kofar ka ta zo mu wuce gida. Ya annabi ga mu muna son ka burin magiyan ka mu bar gida. Gaya musu dole su dan jira lale lale da farin haske muke maka annabi shugaba. Ango na Khadija mijin Ramlat muna maka lale shugaba. Sannan kana Aisha mai Saudatu ma'aiki kai ne shugaba. Abi ka a samu rabota bas ma'aiki annabi shugaba. Magama a yau kira ka kira mu Madina ma'aikin mu ya annabi mai kyawun gir. Mai sanduki na wuya kenan ya annabi abban Zahra. Ya annabi mun ka ilaika muke ma'aiki mai babban gida. Gaya musu dole su dan jira mu annabi shine gatan mu ba wai makiya 'yan toge ba. Ya annabi buri na kenan na ziyarci Madina farin gida, mu zo raudar ka ma'aikin mu musadi da kai babban gida. Ya annabi kira mu zo mu Madina farin gida, domin darajar ka ma'aikin mu kar in mutu annabi shugaba. Gaya musu dole su dan jira ya annabi ya mun sha wahala dan muna kaunar ka farin uba.
masu kyara na daga kyarar mu domin ƙaunar kafarin uba. Burin sa'ayan su mu da haka komi haka manzo shugaba, amma kan nufa muka zata kan da kan ya shugaba. Sun ja mun zata kan min yo sama cancan ƙoluwa, sai gani marka ta zo da kan muka zauce cancan ƙoluwa. Haka Allah dai ya nufa kenan darajar ka muna can ƙoluwa, ya annabi kai mana mun gode maka shugaba. Gaya musu dole su dan jira, mu annabi shine gatan mu ba wai makiya in toge ba. Malam mai dauna gaida ka Allahu ya saka wuce gaba, sannan ya musa ma gaida ka mai ambata jamu mu je gaba. Muhammadu kai ma gaida ka Allahu ya saka wuce gaba, amma anti na gaida ki Allahu ya kai ki farin gida. Gaya musu dole su dan jira, malama Aisha na gaida ki Allahu ya kai ki je gaba. Malama ummi na gaida ki ke ma sannin ki mu je gaba. Saratu ke ma gaida ki Allahu ya saki wuce gaba. Godiya shugaba na labbaika yam najibu ka ja mu wuce gaba. Happy sallah ga musulmai ku duka bai daya. Ɗalibai kuma happy sallah na gan ku kuna a guri daya. Yan raudatu na happy sallah da sakafa muna a guri daya. Mai ambata ya tsaro begen ni Fatima na ya bi shugaba. Gaya musu dole su dan jira, mu annabi shine gatan mu ba wai makiya in toge ba. Gaya musu dole su dan jira, mu